Tabbas abin al'ajabi baya ƙarewa. Makara ta ƙi ɗaukan wani mamaci bayan ya mutu. Wannan mamacin dai ɗan kimanin shekara 48 ne. Ya mutu yana da ‘ya'ya 8 sannan kuma yana da mata 3. Ya mutu a daren Talata, wanda washegari da safe ranar Laraba. Jama'a da ‘yan uwa suka tattaru ana ta koke-koke da mutuwarsa. Ana wannan hali har masu wankan gawa suka zo. Aka shiga aka yi wa wannan mamaci gawa, aka yi wa wannan mamaci wanka tsab, aka wanke shi, aka ɗauki linkafani aka saka masa. Ana wannan lokaci ana jiran babban ɗansa ya dawo, wanda ake jiransa ya dawo ya to daga wani garin. Ana wannan hali ana cikin jiransa aka ga bai zo ba, kuma ga shi lokaci zai ƙure. Jama'a da ‘yan uwa aka yanke hukunci aka ce kawai a ɗauki wannan mamaci a je a binne shi ba tare da babban ɗansa ya dawo ba. Haka aka yi dai aka shigo da makara cikin wannan gida. Abin kada abin mamaki aka ɗauki wannan mamaci aka saka shi a cikin wannan makara. Ana saka shi cikin wannan makara sai aka ga makara ta fara jijjiga tana gefe da gefe. Nan fa dai hankalin mutane ya tashi ƙwarai da gaske. Mata na cikin ɗaki da kuma mazan da suke yunƙurin saka shi a cikin makara suka ce ƙafa mai na ci ban baki ba, haka nan kowa ya fita da gudu waje. Sannan kuma suka sanar da cewa fa ga halin da ake ciki. Abin kada abin da ba a saba ba, mutane da dama wasu suka bar layin saboda yanayi na jin tsoro, wasu kuma suka imauta. Wasu daga cikin wasu suka ce mu shiga, suka shiga cikin gidan nan, wanda matansa da kuma sauran yaransa duk sun gudu sun fita waje suna neman agaji suna kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka waɗannan mutane su 3 suka shiga wannan gida suka tar da wannan gawa a cikin kabari, a cikin makara tana ta motsi ma'ana tana ta jijjiga wannan makara. Haka suka yi da shahada dai suka kama wannan gawa suka sauke ta daga cikin wannan makara. Abin ku da abin mamaki, abin da kuma lokaci in yayi dole a mutu, in kuma lokacin mutum bai ba, ko ana muzuru ana shawo ba zai mutu ba. Bayan an sauke wannan mamaci daga cikin wannan gawa, daga cikin wannan makara, aka ga yana ta motsi haka dai bai tsaya ba. Sannan daga cikinsu mutum ɗaya fuskanci cewa fa wannan fa ba mutuwa ya ba. Ana wannan hali aka kunce wannan mutumi sai aka ga idonsa buɗe yana numfarfashi ɗaya bayan ɗaya saboda har ya fara galabaita sakamakon wannan hali da yake ciki na bai samu kyakkyawan numfashin da zai yanga shaƙa ba. Dandanan wa'annan mutane suka fito suka bayyana wa jama'a da ke ƙofar gidan nan abin da ke faruwa. Dandanan ‘yan uwansa da ‘ya'yansa da kuma matansa wa'anda suke ta koke-koke kafin a kai da an saka shi a makara kafin wannan abin ya faru, suna ta koke-koke, amma jin cewa wannan mamaci bai mutu ba hankalinsu ya dawo. Sai kuma aka fara murna da shewa da kuma fara'a da kuma godewa Allah, alhamdulillahi. ‘Yan uwa da abokanan arziki da kuma na unguwa sai murna da farin ciki, ai wane bai mutu ba. To kun ji dai inda aka samo wannan suna na cewa gawa ta ƙi makara. An nemi a ji ta bakin wannan mamaci da ake tunanin ya mutu ashe da mutu ba, amma kuma sakamakon a wannan lokaci dai yana cikin galabaita da kuma neman sararawa da kuma neman hutu da shan iska. A wannan lokaci ba a samu dama an zanta da shi ba, amma kuma an samu dama an zanta da ɗaya daga cikin matansa, wanda suke bayyana farin cikinsu ƙwarai da gaske.
tare da cewa da gaske wannan mijin nasu ya mutu, da fa shikenan fa su basu san halin da za su shiga ba a wannan lokaci, saboda irin yadda suke cikin rayuwa ta matsi da kuma yau an ci gobe ba a ci ba, ga kuma tarin 'ya'ya, kuma sannan ga kuma yanayi na rashi babu. Amma alhamdulillahi tunda dai mai gida ya farfaɗo kuma bai mutu ba, wanda matan nan take cewa da mutuwarsa gwanda su ci gaba da zama a raye, ko da babu cin yau babu na gobe, hakan zai fi kwanciyar hankali, in ji cewarta. To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon wannan bidiyo ne a Magana Ɗaya TV, wa'anda suke nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma kuma faɗakarwa, sannan kuma suke zaƙulo muku labarai da ɗumi su, ba don komai ba sai don ku samu labari kai tsaye. Da wannan nake cewa ku ci gaba da juriyar kasancewa da gidan TV Magana Ɗaya.